wallahi idan ba gwamnati ta daure man wanda yake cikin daji ya ta'addanci ba Allah ubangiji ya tsine man Allah dauki rayuwa ta a wurin nan. Bahilla ce saniya aka san shi da ita sai noma. Saniya ba ta haihuwa bindiga AK 47. Bahilla ce bai da makera da zai kera bindiga AK 47. Gwamnati ke turowa har muka samu mu kuma wallahi dalilin da ya sa billahi lazi shekara na 7 ina makaranta. Jama'a kun dai ji abin da ya faɗa ko dama an ce da walakin gora a miya ko to Allah ya sauke to da kai da mai baka bindigan da mai daure muku gindi da duk wani azalimi gwamnati ne ko ba gwamnati ba malami ko ba malami ba dan siyasa ko ba dan siyasa ba mai sarauta ko ba mai sarauta ba informa ko ba informa ba idan har yana goya muku baya ko kuma yana daure muku gindi ko yana taimaka muku Allah ya isa tsakaninmu da ku azzalimai kuma duniya da lahira insha Allah asirin ku sai ya taunu asirin ku kuma sai ya ci gaba da taunuwa kuma insha Allah sai Allah ya maganin ku wannan shine addu'a mu da ku da masu baku makaman Allah ya sine muku albarka masiyata.